amma da yawan iyaye mata sai dai mu yi haƙuri da juna, suna da son kai. Yanzu idan ɗanta ne zai yi aure murna take yi, ai ɗa ya girma, ai arziki ya ƙaru, amma ita za a yi mata auren kuma za a yi mata kishiya baƙin ciki take yi. Wani yake ba da labari, ya ce yana zaune lafiya da matarsa, babarsa ita kaɗai ce a wajen babansa, har auren fari har suka tsufa, shi ma har ya girma ya yi aure, to sai kawai uwar ta tsani matarsa. Haka kawai uwarsa ta matsa masa bai tashi shirin aure ba, ta ce wallahi sai ya ƙara aure. Shi kuma uban yana kallon abin da ake bai ce komai ba. Ranar da ɗan ya je ya ƙara aure, ranar uban bai dawo ba, shi ma ya je ya nemi bazawara ya ƙara. Da aka zo gida za ta tayar masa da hankali, ya ce wai to kin ɗauka ni ma bana sha'awar aure ne na ƙyale ki? Ai so nake mu zauna lafiya, tunda kika kunna masa wuta a gidansa ke ma sai kin ji wutar a gidanki. Hana kai wa salamu alaikum wa rahmatullah.